safiya a ƙauye. Rayuwa tana farawa da salama da natsuwa. Matan ƙauye suna tashi da safe da aiki cikin haƙuri da ladabi. Maza kuma sukan nufi gona domin neman halal. Yara suna girma cikin iyanci, suna koyar rayuwa tun da wuri. A ƙauye kowa dan uwa ne, zumunci shine garkuwa. An koya mana girmama manya domin samun albarka. Abinci kuwa ba na mutum ɗaya ba ne, na kowa ne. Addini yana cikin rayuwarmu, ba rabuwa domin samun tsira. Da yamma ƙauye ya fara natsuwa, kowa na shirin hutawa. Ƙauye ba baya ba ne, shine tushen asalinmu. Wannan saƙo ne daga Shamsu Ayuba Gangara.